Taron gudanar da ƙudurin doka ya gudana ne a majalisar wakilai a babban birnin tarayyar Abuja, inda gidauniyar Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative karkashin jagorancin Ambassador Fatima Muhammad Gwani ta gabatar da ƙudurin doka na kafa hukumar kula da ilimin almajirai da ke karatu a tsangaya da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta. Hajiya Riskatu Abdulaziz, mai magana da yawun ƙungiyar, ta bayyana mana irin farin cikin da suke ciki a wannan rana. Wannan zaman gaskiya mun yi matuƙan farin ciki da Allah ya kawo mu yau muka ga wannan zaman ta bayyana. Dan tun kafin yau, tun da daɗewa, kuma mun proposing irin wannan bill ɗin a dalili da cewa ƙungiyarmu muna da son taimakawa ma gajiyayyu kuma musamman almajirai. Ƙungiyarmu tun ba yau ba muna da zawiyoyi sama da guda 10 a jihohi daban-daban, kama a Nasarawa, a nan FCT, Borno State, a Bauchi. Tallafawan da muke ma irin waɗannan almajiran muna ba su kayan sawa, ma'ana kama mu ɗinka musu su uniform, ba su takardu da jakunan da za su dinka sa takardun karatu, kuma ƙarikon gashi muna biyan musu kuɗin da ake kaiwa kuɗin makaranta ma malamin makaranta. Kuma wannan abin duk muna yi ne as non-governmental, muna yi ne bisa ga abin da Allah ya huwace mana. Ita ma mai gayya mai aiki, wato Ambassador Fatima Muhammad Gwani, shugaban Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative GBNI, ta yi mana ƙarin bayani kamar haka. Wannan kuduri mun dade muna ta kunkusa musu kofa 'yan majalisa, mu ma a yi mana ma'aikata ta sangayu da kuma marasa galihu, marayu, 'ya'yan talakawa wanda yawanci arewacin Najeriya abin da ya kai mana katutu. Shin me ya ja hankalinku ga ƙoƙarin ganin an kafa ita wannan ma'aikata? Abin da ya jawo hankalinmu shine yara suna kan titi suna yawo, kaga babu karatu, babu abin da za a ci, babu sana'a, sannan kuma a zo a dankara musu kwayoyi, a zo kuma a yi amfani da su wurin hayaniya da sauransu. Saboda haka idan wannan ma'aikatan ta tabbata, Allah ya tabbatar mana da wannan ma'aikata, to za a rage cinkoson yin wadansu abubuwa marasa daɗi, musamman ma 'ya'yanmu na arewa. A yi mana fasin bil dina a tabbatar da wannan ma'aikata, saboda dubban ya'ya da suke kan titi, musamman ma 'yan arewa da suke tabbasan me ake yi ba ake ta wahala. A samu in mutum ya haddace alkur'ani mai sarki, a samu certificate ma a bashi ta matakin sakandare, kuma a je a wuce har zuwa gaba-gaba. Wato kuna nufin a mayar da su waɗannan makarantu ko karatu na tsangaya kamar tsari na ilimin zamani kenan? Ba shakka abin da muke so kenan, domin in dambu yayi yawa baya jin mai, amma idan aka zo aka mai da ita tsarin a gwamnatance, to za su samu a gina ajujuwa, yara su zauna su yi karatu, ko kuma kana ita gwamnatin, ita wannan ministrin ta taimaka ma an ramu maganar abinci su daina bara, su saya su yi karatu, kuma ga in an gama kuma a samu certificate, kuma a hada da sana'o'i na hannu, mutum zai dogara da kansa cewa yana da sana'a yi, kuma alhafiz na Qur'an, kuma gashi nan an ramomi sun samu tsari mai kyau, a samu a rage musu nauyi, ya zamanto a sa su cikin wannan ministry din su samu albashi masu soka, kuma su tsaya da kafafun su iya so a samu hankalin ma da za a karantar. Wannan tsari kuma zai taimaki yara wanda za su yi matakin sakandare, bayan sun gama sakandare har su je gaba da sakandare su yi diploma, wato su yi degree, su yi masters, su yi har PhD, har su zama professors. Abin ya bani sha'awa, wani professor ya tashi yace daga sangaya yake har ya kai wannan professor. To ya sauraron ra'ayoyin jama'a ya kasance a majalisar game da wannan kudirin doka taku? To alhamdulillah wannan kudirin doka tamu ta kasance mai kyau, domin har da ma waɗanda ba musulmai ba, misali kristoci sun goyi baya cewa a kaddamar da wannan ma'aikata. Gaskiya wannan shine nasarorin da muka samu. Kowa yana gane ma idanunsa rashin ilmantarwa, rashin kulawa wanda an banzantar da yara, so da an samu bakin zaren waɗannan damuwan na yara da shaye-shaye duka za ta kau. If all of us come together and support this bill, then it will help us to avoid the catastrophe the chairman has mentioned much earlier. It may not come during our time, but it may come afterwards.
Do we want our children to suffer? We want to live a good Nigeria where people will live and travel from Calabar to Kebbi and from Maiduguri to Badagry without any problem. That's the Nigeria we know. Out of school children are not almajiris, but they also form a means to a national development. The purpose of this is to solve a problem so that you don't have bandits popping from Kaduna to Abuja, so that you don't have issues of banditry and all that. It is not a national problem. Ƙarshen rahoton kenan. Jamil Sale, labaran Liberty.